Barkanku da zuwa Hausa Joy TV, tashar nishadi. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A safiyar yau ne muka ci karo da wasu munanan hotunan tsaraitan wata jaruma mai matukar yin kokari wajen kare mutuncin kanta a cikin masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood. Jaruma Nafisa Abdullahi, inda waɗannan munanan hotuna suka yi matuƙar tashin hankalin wasu daga cikin jarumai maza da mata na cikin masana'antar Kannywood. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganewa idonku wannan hotunan tsaraici na wannan jaruma da kuma hanyar da ake bi wajen ɓatawa wannan jaruma suna. Mun tattara muku rahoto da kuma shaidar gani da ido wajen tabbatar da sahihancin wannan hotunan tsaraici da ake yadawa a kafar sadarwar zamani, wanda hakan ya yi matukar tashin hankalin jama'ar duniya. Wa'inda suka ci karo da wannan hotuna sun yi Allah wadai da sake faruwar haka akan wannan baiwar Allah da take kokari wajen kare mutuncin kanta da kuma tattala kanta wajen kin bayyana tsaraicinta. Idan mai sauraro bai manta ba, zai kasance mai gasgata hancin wannan hotuna na tsaraici da ake yadawa a kafar sada zumuntar zamani, ake kuma alakanta shi da jaruma Nafisa Abdullahi. An jima ana aikata irin waɗannan abubuwa musamman akan jarumai mata da ke cikin wannan masana'anta, inda a kwana-kwanan nan aka sake aikata makamancin irin wannan mummunan al'amari akan Fatima Ali Nuhu, wadda ta kasance 'ya a wajen jarumi Ali Nuhu. To sai dai shi ma bayan zuzzurfan bincike da muka yi, mun gano muku cewa shi ma wancan hotunan da ake yadawa ba gaskiya ba ne. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganewa idan ku tabbacin abin da ke faruwa. Za ku iya yi mana comment da nambobin wayarku domin samun shiga cikin group ɗinmu na WhatsApp, inda za ku ringa cin karo da dukkanin wasu hotuna da bidiyo da kuma hanyoyin da ake bi wajen haɗa irin waɗannan hotuna da bidiyo na tsaraici domin a ɓatawa jaruman cikin masana'antar Kannywood suna. Mun gode da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Allah ka shiryar da mu.